Drama. Kai ne mai tarkon me? Kurciya. Tarkon kama kurciya. Gaskiya to muna shekara kana? Shekara ta 12. Kana zuwa makaranta? Ajin ka nawa? Aji na 3. Primary? Ya kake kana kama su? In na samu. Sai in buɗe nan gurin. Na buɗe nan gurin haka. Yanzu wannan na ciki kama su kai? Kama su ne. In na buɗe nan gurin haka. Sai in sako wannan tsinken haka sai in ɗago shi sama. Sai ta fara gudu. Suna taka sai bari su. Suna taka wannan tsinken, wannan kuma karan. Wannan abun nan ɗin zai cire. In ya cire, sai kofar ta yi. Yanzu ka kama guda nawa da ka siyo wannan tarkon? Na kama wajen 5 haka. Kuma siyarwa kake ko kiwo? Siyarwa nake. Nawa? 70. Gaskiya ka buɗe sana'a. Mu ma za mu zo mu siya. Likey